Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV, ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau mun zo maka da labarin wannan jajirtaccen mawaƙi ko kuma fitaccen mawaƙi mai suna Dauda Kahutu Rarara. To mai sauraro, shi dai wannan mawaƙi ya yi zafafan martani ga tsohon shugaba Janar Muhammadu Buhari, inda ya ce duk wata musiba da ɗan Najeriya yake ciki, tsohon shugaba Janar Muhammadu Buhari shi ne ya sa ɗan Najeriya a cikin wannan musiba da ake ciki. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yayin da yake cewa wannan mulki da ake ciki ma na yanzu wato na Bola Ahmed Tinubu, yana ganin wannan mulkin da ake yi duk ba bisa ƙa'ida ake yin shi ba. Inda yake cewa wai ministocin ma kamata shi ya kamata ya ba da ministoci ko a tambaye shi su wa za a bawa. Saboda ya fi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sanin su waye suka jajirce a lokacin yaƙin neman zaɓen. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, martanin da Dauda Kahutu Rarara ya yi a kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari, inda wasu suke ganin abin da ya faɗa haka ne, wasu kuma suna ganin cewa abin da ya faɗa ko da hakan ne bai dace ba, saboda yana daga cikin tsofaffin jerin shugabannin ƙasar Najeriya wanda ya yi mulki har guda biyu. Ya yi mulkin soja kuma ya zo ya yi mulkin farar hula har shekara 8, inda suke ganin bai cancanta ya yi wannan magana ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Inda wasu kuma suke cewa wannan mawaƙin ya fiye kanzagi, kamata ya yi a dakatar da shi. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Muna so mu saurari ra'ayinka, ka sa mana a comment section. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Mun gode da ziyartar mu. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.